Yau da aka ban kai littin. Wallahi ina so zan je dan daki wani aiki ne. To shi ke da Allah ya bani sa'a. Na kusa ba san ba kai da wasa. Dala din go gidan nan da kyau da Allah. To shi kenan mai gida yanzu nan za a yi mafi din gidan nan. Yanzu nan. Ta mana ɗaya. To ina abinci da ke dafa yunwa nake. Kai da aka ce kai mofin me ne ni ma abinci da saurayi. Ba wani mafi din da zan yi an kawo mu abinci. Alƙura. Kuma na lura bakin ciki ke gani tunda na zo gidan nan kina ɗauka na a banza ni kin gani mai gadi. Allah ki je ki dafa mana abinci da Allah. Na kusa saboda kaga Alhaji ya fashi ne ga. To na ma da wannan Alhaji ko a gaban Alhaji zan ga miki. Bara Alhaji zai dawo za. To ya dawo mana. Mofin din banza mofin din wafi wallahi ba wani wanda da Alhaji kare ne? Na fi shawara da zuwa. San da ai kawo wani. Lalle aikin kai. Wallahi baro ma nake yanzu. Gaskiya ka saka fito sai dan dace suke wallahi. Alhaji Alhaji wannan na kusa wanda kake ganin shi munafiki ne. A Ina ba abin da yake yana zaune a gidan nan ba abin da yake gani kare ta shi fa ya fara ba wa fulawa ruwa. Haba hajiya. Na ku shawara kullum da gidan suke aiki nake samun ban taba da gidan ba same shi yana aiki a cikin gidan nan ba. Ganin idan ka ba tun da sun a zaune yake ta yi ma da ka ce ya goge. Ya ki gogewa ni na goge shi. Baya sa yin aiki a gidan nan sai ce shi sai an ba shi abinci. Hajiya ke kenan kullum masifa akan da ku shama ba abin da ba korafin ce sai akan da ku shama ban taba zo gidan ba samu ku shama aiki ba. Ke kenan kullum sai saboda akan yaro. Ai da mun baka ganin laifin shi kai kenan ka zaka. Hajiya shi kenan na tafi. To shi kenan sai ka dawo. ba da ya tabo ko za ki sani. Me dakin da ki fito ina 500 da Alhaji ya baki bani. Ki zo ki ban. Ki fito ina jira ki. To na 500 da Alhaji ya bani ya ce ki bani zan je dan sai mai yayin na. Wanda ribiyar kuma. A kin ma manta kenan ke ba ni ba na roki rena mun a gidan da Wato na kuta baka rena ni ko? to wani reni goma mu kwaso shoki kan wani ma Ai Alhaji zai ina dawo. dan tire din shaku ne shaku ne zan dinga yi anjima shaku a ja zo mu dan mana shaku kai a ja ki ba kudin mana ina tire ne dan ko su ne da anjima nan muna da wani dansi Hajiya zo mi shaku mana ki ba kudi ki Alhaji dan Allah ka yi hakuri Alhaji dan Allah ka yi hakuri dan Allah Alhaji wallahi ba san kana ba bane Alhaji